'Yan ta'addan Boko Haram ɗauke da makamai sun kai hari da sanyin safiya a wasu makarantu da ke jihar Borno a tarayyar Najeriya. Tsagerin 'yan ta'addan sun kai farmakin ne bayan sun jira jami'an tsaro da ke aikin sintiri sun bar yankin. Majiyoyi sun bayyana cewa ana fargabar 'yan ta'addan sun yi awon gaba da ɗalibai masu yawa zuwa cikin daji bayan kawo harin. Ana fargabar 'yan ta'addan Boko Haram sun sace ɗalibai da ba a san adadinsu ba a jihar Borno. 'Yan ta'addan sun sace adadin ɗaliban da ba a tantance ba na makarantar firamare da ke karamar sakandire ta Musa da ke karamar hukumar Askira Uba a jihar Borno. An rahoto cewa 'yan ta'addan na Boko Haram sun kai harin ne da sassafe a ranar Juma'a 15 ga watan Mayun 2026. Musa wani matsakaicin ƙauye ne mai nisa kuma yana iyaka da dajin Sambisa wadda ya kasance matattarar 'yan ta'adda ce da kuma maɓoyarsu. Majiyoyi sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun faɗo makarantar ne akan babura mintuna 10 ko 15 bayan da dakarun soji suka bar yankin. Me hukumomi suka ce kan lamarin? A halin da ake ciki, mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Borno, Right Honorable Abdullahi Askira, wanda shi ma ɗan ƙaramar hukumar Askira Uba ne, ya tabbatar da harin da 'yan ta'addan suka kai a makarantar ranar Juma'a. Mataimakin shugaban majalisar dokokin ya ce har yanzu bayanai ba su kammala ba a daidai lokacin haɗa wannan rahoton. Haka ne, zan iya tabbatar muku cewa wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne akan babura sun farwa makarantun firamare da ƙaramar sakandire a ƙauyen Musa a safiyar yau. Bayanin da nake da shi shine da yawa daga cikin ɗaliban sun gudu zuwa cikin daji, amma har yanzu ba ni da cikakken bayani kan waɗanda aka sace. Abin bakin ciki kuma shine lamarin ya faru ne 'yan mintuna kaɗan bayan da dakarun sojoji masu sintiri suka bar yankin. Wannan yana nuna cewa 'yan ta'addan ko maharan suna leƙen zirga-zirgar sojojin ne kafin su kawo harin, a cewar Abdullahi Askira. Sai dai ya yi alƙawarin bayar da ƙarin bayani yayin da abubuwa ke ci gaba da bayyana. Duk wani ƙoƙari na tuntuɓar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Borno ASP Kenneth Daso domin ya yi tsokaci kan lamarin ya gaza haifar da ɗa mai ido a daidai lokacin da ake haɗa wannan rahoto. Abbas Yakubu Yaura TV.